Ohoho, ni fa abokina tambaya ce da ni fa a gare ka. To waya ƙasan nan, yanzu ƙasan nan tamu ta Najeriya, yanda wannan shugaban ƙasan namu ya ragargaje ta ya lalata ta. To wai wa kake ganin za mu zaɓa? Atiku za mu zaɓa ko kuwa Ahmad Tinubu za mu zaɓa? Ni dai ban san wanda za mu zaɓa a ƙasar nan ba, domin ƙasar nan tamu fa dai mu fa wallahi ɗan Najeriya sai na dai Najeriya. Kuma ka san da cewa ƙasar nan tamu wallahi mai gyara ta sai dai Allah, amma kai wa za ka zaɓa a wannan lokacin? Kai ma banda abunka, kai ma ka san ai wanda zan zaɓa ai ƙasar nan kawai kamata ya ce a samo Rabi Musa Kwankwaso. Kai na ga baka ta shi, amma Musa Kwankwaso shi kaɗai ne zai iya gyara ƙasar nan, domin in dai ba shi ba wallahi ka sani babu wanda zai iya saita ƙasar nan. Dama waɗanda za su iya saita ƙasar nan mutum biyu ne zuwa uku, daga Filani da gwamnan Jigawa, shi Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan kuma sai wannan ɗan Kaduna nan ba sai na gaya ma sunansa ba, yana nan wani ɗan kwakur za ka gan shi, wallahi su kaɗai ne za su iya saita ƙasar nan. Kai wai rufa'i kake nufi? A rufa'i ai wannan duniya ne. Kai rufa'i fa kana ganin tun a lockdown mun karɓi kiɗa. Rufa'i fa da Kaduna ta zama yadda ka sa a bar tausayi fa, ya kowa tsawalawa wallahi a lockdown. Tab ya karɓi ƙasar nan ai mun mutu. Ka dai bari dai, shi idan Tinubu ya karɓa ka sani halin Buhari zai ci gaba da yi, domin ɗan tafiyarsa ne. Idan kuma Atiku ya karɓa, to gashi nan dai ƙasarmu za ta koma 'yar kasuwa. Ka yi gara ma sai da ƙasar ma kawai kowa ma iya gira bansa. Ha ba abokina, ya za ka ce a sai da ƙasa? In aka sai da ƙasa ai an samu matsala, shi ma ba zai sai da ƙasar ba. Amma dai gaskiya dai to ƙasar nan dai mu ce dai Allah ya baiwa mai rabo sa'a. Amma ni dai a cikin mutane ukun nan, ko rufa'i ko Kwankwaso ko Filani, to rufa'i kaga bai fito ba, Filani da kaga bai fito ba. Waɗanda suka fito kaga daga Kwankwaso shi Tinubu, sannan sai Atiku. Kwankwaso kuma kaga ba shi da kuɗi. Tinubu da shi da Atiku su ne masu kuɗi. Kaga a cikin biyun dai za a ɗauki guda ɗaya. Najeriya ƙasar mu ta gado, wallahi tallahi.